Assalamu alaikum. To bari na nuna muku yadda za ku yi verifying na AGPT naku. Ma'ana za ku yi claiming ɗin airdrop naku na AGPT. Kamar yadda na sanar da ku cewa wannan project ɗin fa ba haka kawai yake nan ba. Ya yi partnership da Binance. Kuma sanin kanku ne kun sani Binance halaƙa ma ba ta haɗa da kai in baka da gaskiya. Balantana har ta saka wani project ɗinka da har a cikin exchanger ta kuma har ta maka verifying na project naka ita da kanta. Yanzu nan idan muka shiga kanmu bayan ka shigo cikin Binance, kowa dai ya san nan cikin Binance ne, za ka yi scrolling wayanka ƙasa. Idan ka yi scrolling wayanka ƙasa sai ka taɓa wannan wajen da aka sa BAPT ɗin nan wannan. Idan ka taɓa shi kamar haka sai kun dan jira. Na fara ni tukunna amma na ɗan yi wani uzuri ne, watakila ya ci continue da ni. Yawa kun ga ya ci continue da ni. Kai idan ya shigo da kai nan ɗin, kun ga alama wannan abu yanda yake nuna verifying kamar yadda kuka gani. To ga shi nan za ku yi scrolling wayanku ƙasa. Idan ka yi scrolling wayanka ƙasa za ka taɓa wannan wajen. The first one idan ka zo da ka kalla wannan da wannan sun yi good. Wannan da wannan sun yi good. Kawai dai kana shigowa direct sai ka taɓa wannan wajen. Za ka taɓa shi. Kun fuskanta ba? Wanda ni na zo last state ne. Zan tura muku hotuna ne yadda za ku yi. Idan ka taɓa nan wajen, alal misali idan ka taɓa nan wajen, domin akwai wanda ko ka tura musu hoton ma ba za su gane ba. Na wuce wajen ne. Kun ga na yi complete na nan, na yi complete na nan, na yi complete na nan. Kamar yadda kuke gani wannan wallet address ina ne na Trust wallet ina. Already Binance ta riga ta yi linking, ta riga ta min verifying ɗin wannan wallet ɗin da na yi AGPT da shi. Ma'ana account ina na AGPT. Kun ga kamar yadda Binance ta sana nan signed message ɗin nan. Kun ga verifying wallet ownership. Kun fuskanta ba? Sun riga sun yi verifying ɗina gashi nan ya yi good. Idan kuka duba alaman good gashi nan duka. Yanzu yanda nan ina last state ne. Yanda zan dole ina da 1.1 BUSD. Kamar yadda idan na taɓa za ku ga za su yi debiting da kansu Binance. Kun ga kamar yadda suka sana 1 BUSD. Ba USDT suke bukata ba, BUSD akan Binance take. Shine kamar kuɗin verifying nasu da za su cire kenan su Binance. Wannan ba su AGPT ba ne suka cire, Binance ce ta cire. Kun ga successful. Kamar yadda kuka gani successful ya riga ya yi. To yanzu sai in danna done ɗin nan. Kamar yadda kuke gani done. Idan ka danna done sai ka ɗan jira kaɗan. Yawa kun ga komai ya yi. Kamar yadda kuka gani. Kun ga ya riga ya yi. To yanzu haka sun riga sun mun verifying na wallet ina. Kamar yadda kuka gani. Kun ga komai ya riga ya yi. Kun fuskanta ba? To wannan shine yanda ake yin shi wannan AGPT ɗin. Kun fuskanta ba? Haka ake, za ka iya taɓa nan ka shiga scan ka je ka gani. Ba wani wahala. Binance a take za ta maka ganan transaction ɗina kun ga ya yi success. Idan ka duba gashi nan ga hash transaction ɗin. Idan ka gan shi gayi na yi copy ma na hash transaction ɗin. Ba wani wahala. To wannan abin idan project bai da kyau Binance ta isa ta maka ne? Ka isa ka kawo project naka a Binance ne ka ce ta maka wannan abin? Ai ba ka isa ba yi. To yanzu idan ka kammala komai bayan ka tura ka yi komai, idan ka gani gashi nan kun ga idan ka duba the last nan idan ka duba Binance ta riga ta gama mun verifying. Kun ga kamar yadda kuke gani gashi nan an riga an yi verifying wallet ina ya riga yi verifying. Wato Binance ta riga ta yi verifying ɗin wancan AGPT kai hatsana ita mes. Wato wannan AGPT ɗin Binance yanzu ta riga ta mun verifying ɗin shi. Ba ni da wata matsala da AGPT. Yanzu idan na shiga zan je in ɗauki wannan ɗina airdrop ɗina na AGPT kamar yadda zan muku shi a bidiyo na gaba. Idan ka duba ga yanan na riga ni ma na sami yanci ga ID ɗina ga sauransu duka. To wannan dai haka ake, ba wani wahala. Kai ma idan kai haka zai maka. Akwai wanda duk bidiyon da ka musu sai sun buƙaci wani abu. To haka za ka yi. Kamar yadda na nuna muku zan sa muku hotuna ma ne yadda za ku yi.